Sadiq Sale ne? Shi ne. Assalamu alaikum, bar Allah ku zan iya sanin sunanki? Sunana Fati. To, yau na dawo da mu sake yin prank da ke. To na me fa? Kin san wani wanda yayi wani waka wai abin ya motsa sunan shi Sadiq Sale. Na san shi. Okay, to nan ban zan sa miki sai ki kira sa. Sai ki ce mishi ke fa duk duniya ba wanda kike so in ba shi ba. Yanzu hakan nan ma ga kinan kin tattara kayan ki kin baro gidanku kawai ke so kike ki ganshi ko so ɗaya ne. Idan kika ganshi so ɗaya ke burin ki ya cika zaki dawo wanki gida. To shikenan ba matsala. Ka sami gidan ba. Sim nawa? Sim 2. Allah ma dai sa ya daga kinsa celebrating nan sai a hankali. Bari mu ƙara ƙyara. Assalamu alaikum. Alaikum. Ina yini? Ba ta na gajiya. Ba gajiya aiki. Alhamdulillah sai gobe. Dan Allah ina magana da Sadiq Sale ne? Shi ne. Dan Allah ni babban masoyiyarka ce wacce baka sani ba. Ayya, na gode sosai da Wallahi yanzu haka kaga na kwashe kayan mu na zo ni ina zaune a Kano na je Zurat neman ka an ce kai ba dan Kano bane. wallahi ni ba dan Kano. To dan Allah dan girman Annabi Muhammadu ka taimaka ko so ɗaya in ganka dan girman Allah. Ayya, to ba komai insha Allah, amma yanzu haka zan shiga Nijar sai dai na dawo. To dan girman Allah. Na dawo insha Allah. Yanzu ba ka Kano? Ba na ba. Yanzu kana ina dan Allah. Ina hanyar zuwa Nijar. To shikenan nagode Allah ya saka. Amma dan Allah minti ɗaya da ko zan iya towa Nijar ɗin. Ki bari dai na shigo insha Allah zan kira ki da waya na sai mu yi magana. To dan girma Annabi ka taimaka min ci darajar Annabi Muhammadu. Ba komai insha Allah nan da sati biyu zan dawo. To shikenan baka tambayi sunana ba. Shine ya nace ya sunan na. Sunana Fatima Sale. To ba matsala insha Allah. To nagode Allah ya saka. Na gode Fatima daga wani state kike. Daga Yobe. Ba matsala insha Allah zan yi. To nagode. Ina son ka. Na gode.